لله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. ‘Yan musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gashi cikin yardar Allah yau kuma Allah maɗaukakin sarki da ni'imarsa da falalarsa ya haɗa mu a unguwar Kumasi, bayan jiya ya haɗa mu a Treshabil a nan birnin Abidjan, kasar Cote d'Ivoire. Muna godiya gare shi da ni'imominsa waɗanda ba sa kidayuwa. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Gashi Allah madaukakin sarki ya ni'imta mu a wannan farfajiya. Gashi ya cika makil, duk da cewa ni'imar Allah ta ruwan sama tana ci gaba da sauka, amma mutane sun ce ruwa yana bautar Allah wajen sauka, su kuma suna bautar Allah wajen sauraro. Baka ruwa ba zai kora su ba, kamar yadda su ba su hana shi sauka ba, shi kuma ba zai hana su zama ba. Allah ya karɓa mana. To kuma kuka zauna a cikin ruwa, ballantana mu matasa. Kuma tun da daga dattijon na ya haƙuri ya zauna, ai ni kan ɗan matashi ka san dole in zauna. Jiya shehi na ya yi mana karatu mai muhimmanci akan ni'imar musulunci. Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi. To ya kamata daga martaba ta al-Islam sai kuma mu matsa gaba zuwa martaba ta al-Iman. Haka yau in Allah ya so za mu yi magana ne akan ni'imar imani. Da musulunci da imani suna tafiya tare ne. Wani lokaci suna zama wakilan juna, wani lokaci kuma suna zama ‘yan uwa ne, uwa da ƙani. Idan aka yi magana akan musulunci zalla ba a faɗi imani ba kamar karatu jiya, to har imani ma ya shiga ciki. Idan kuma aka yi magana akan imani zalla ba a faɗi musulunci ba, to musulunci ma ya shiga ciki. Amma idan aka raba su, kamar yadda jiya aka yi magana akan al-Islam, yau kuma muke magana akan al-Iman. To idan aka zo magana akan al-Iman sai zama ƙarin bayani ne da yake nuna akwai bambanci tsakaninsu a wajen ma'ana da kuma aiki. Allah madaukakin sarki ya nuna mana ana shiga musulunci ne ta hanyar yin imani. Ba a samun imani kuma sai ga musulmi, to kaga suna tafiya tare ne. Shi yasa idan Allah madaukakin sarki yana magana akan karɓar musulunci, to ba sai ya ce an musulunta ba, sai ce an yi imani. Lokacin da annabi Musa alaihi salam ya yi wa'azi, Fir'auna kuma ya tara matsafa akan su kure annabi Musa. To da suka ga hujjojin da yasa za su karɓi musulunci, sai suka ce amanna bi rabbil alamin, ba su ce aslamna li rabbil alamin ba, mun yi imani da ubangijin talibai. Wannan amanna ma'anarsa aslamna. In qala lahu rabbuhu aslim, bai ce amin ba. Qala aslamtu, bai ce amantu ba. To da aslamtu da amantu duk ma'ana ɗaya ne. Amma abinda muke nufi a yau shi yaya za a yi bayan mun zama musulmi kuma mu zama muminai.
yaya za a yi bayan mun karɓi musulunci kuma mu karɓi imani? Ya za a yi musuluncinmu ya tabbata a cikin zukatanmu har mu tashi daga mataki na gama garin musulmi har mu kai matsayin muminai na musamman a addinin musulunci? Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya amsa tambayoyin Jibrilu alaihi salam, da ya masa tambayoyi akan maratibuddin, ya tambaye shi ga yamu menene musulunci, sai ya gaya masa musulunci shine aikace-aikace na ibada da shaidawa ba abin bauta da gaskiya sai Allah, wanda sai ka faɗa da harshenka kaga a fili yake, da tsayi da sallah a fili take, da ba da zakka a fili take, da azumi a fili yake, da aikin hajji a fili yake, sai shi kayi gaskiya. Ashe musulunci shi ne aikace-aikace na zahiri da wanda ake faɗa da harshe. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai gaya masa aiki na gaba ko guda ɗaya ba, sai ga masa ayyuka guda 6 dukansu na zuciya ne. Shine yarda da gaskatawa da Allah, yarda da gaskatawa da mala'ikun Allah, yarda da gaskatawa da manzannin Allah, yarda da gaskatawa da littattafan Allah, yarda da gaskatawa da ranar ƙarshe, da kuma yarda da gaskatawa da ƙaddara. Waɗannan abubuwa guda 6 dukansu ba aiki bane na gaba, gaskatawa ce da yarda da ƙudurtawa da sakankancewa a cikin zuciyarka cewa waɗannan abubuwan gaskiya ne. A gaskiyar da za ta sa sai kuma aiki ya biyo baya, sai ya haɗu da wato qaulul qalbi da qaulul lisani da amalul arkan. Zuciyarka ta faɗa, bayan ta ƙudurta, harshenka sai ya furta, gaɓoɓinka kuma sai su aikata. Wannan abin shi ake nufi imani. Kuma imani din nan shi ne kacokan ɗin addinin musulunci. Idan mutum yana da imani na gaskiya, to zai zama ya faro daga cikin zuciya, sai ya fito ya zo kan harshe, sai ya yi naso a cikin dukkan gaɓoɓi, har ya fita daga gaɓoɓin ma a yi shi a waje ta hanyar yin ayyuka da dukiya, wanda kana zaune ana aiki da dukiyarka a wata ƙasa ko da gaɓoɓinka ba su motsa ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce al-imanu bid'un wa sab'una shurba. Imani reshe har guda 70 da wani abu. Alaha qawlu la ilaha illallah, reshe na kololuwa shine fadin la ilaha illallah. Kaga qawlu maganar harshe kenan. Yace wa adnaha imaqatul adha 'ala tariq, mafi karanci shine ka sa hannunka ko wata gabar ka ture cuta daga kan hanya kar ta cutar da wani, shine na ƙasa. Na sama da harshe, na ƙasa da gaɓoɓi. Wal haya'u shurbatun min al-iman, kunya kuma wani reshe ne daga cikin rassan imani. A ina kunya take? A zuciya take. Alamar ta ne take bayyana a fili, amma in mutum baya da kunya to a gaba sai yayi abin da ya ga dama. Kenan zuciyar ita take kunshe da kunya, sai ta ce idza lam tastahi fasna ma shi'ta. Saboda haka imani ya kunshi dukkan waɗannan abubuwa da muke bauta wa Allah da su. Jama'a mu gode wa Allah da Allah ya sa muka zama muna da imani, amma mu yi kokarin da zai sa mu samu ƙarin girma a cikin imani. Tun da ruwa ya ƙaru, to bayani kuma zai rauni. Abin da nake so mu tashi da shi a ɗan uwana shine imani da Allah, ni'imar Allah ce ta musamman wanda sai wanda Allah ya zaɓa yake bashi. Alhamdulillah Allah ya ba mu. Bayan ni'imar musulunci babu wata ni'ima da Allah zai maka kamar ka samu ƙarin ci gaba a cikin musulunci, sai ka je martabatul iman. Idan Allah ya ni'imta ka da ni'imar imani, bari ka ji kaɗan daga cikin abin da Allah zai maka.
abu na farko shi ne Allah zai tabbatar da kai akan shirya. Duk wanda imaninsa ya zauna to Allah zai shiryar da shi, kuma Allah ba zai bar shi ya bata ba, kuma Allah ba zai bayar da wato Allah ba zai sarayar da imaninsa a hannun shi ba, haka ba zai taba bata ba da yardan Allah. Allah madaukakin sarki ya yi alkawarin cewa wa man yu'min billahi yahdi qalba, duk wanda ya yi imani da Allah, Allah zai shigar da zuciyarsa. Idan Allah ya shigar da zuciyarka saboda imani, to ba za ka taba bata ba. Kuma Allah madaukakin sarki idan bai batar da kai ba wanda zai iya batar da kai. Idan kuma Allah ya shiryar da kai, to ba wanda zai iya batar da kai. To Allah ya yi alkawarin masu imani, Allah zai tabbatar da su akan wannan imanin, kuma imanin kullum zai ci gaba da ƙaruwa yana haɓaka. Kuma duk wanda Allah madaukakin sarki ya nufe shi da ni'imar imani, wannan ni'imar ta zauna ya shaka ya kwankwaɗe ta a cikin zuciyarsa, to da yardar Allah wannan mutum ya riga ya hau kan hanya madaidaiciya, kuma da yardar Allah ba zai ɓata ba. Matukar akwai imani ba zai yi munafunci ba, matukar akwai imani ba zai yi zalunci ba, matukar akwai imani ba zai yi fasikanci ba, ballantana abin da ya fi komai shi ne ya kafirci ko ya yi shi ba. Shi yasa zaka ga in Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi mummunan aiki, to sai ka ya ce la yu'minu ahadukum, mai imani ba zai yi haka ba. Zai ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yayi kaza ko kada yayi kaza, saboda idan kana da imani to zai sa ka yi mai kyau, zai sa kuma ka bar mummuna. Don haka ni'imar imani ita kake nema tun kafin a ce maka kai ko kar ka yi. Saboda ni'imar imani ita za ta sa wannan taro da kuka yi a nan, inda ba don ni'imar imani ba za ku zo ku zauna ba. Domin Allah ya ce wa zakki fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, wanda yake iya amfana da wa'azi shi ne kadai da imani. In da ba ku da imani wallahi da za ku zauna ruwa yana dukan ku, kuma kuna zaune kuna sauraron kalmomin imani ba. Imani shi yake sa don Allah ya shiryar da kai, kana jin sanyi amma ka fita sallar asuba, kana jin zafi amma ka je sallar azhar, kana son kuninka amma ka cire zakka, kana son kuninka amma ka kace ka je aikin hajji, kana so ka ci ka sha amma ka rike baka ci ba baka sha ba, ka rike sha'awar ka saboda azumi. Me ya hana kafiri duk baya waɗannan? Saboda baya da imani. Imani mai shi yasa duk abin da aka ce mu yi nan har muke iya yi kuma take jin sa da sauki. Wannan shi shiriyar Allah. Allah yake zalikal kitabu la raiba fi. Hudan alqur'ani shiriya ne lil muttaqina alladhina yu'minuna. Imani shi yasa har suke da takawa, kuma har ya zama yuqimuna salata, za su yi sallah, yutuna zakata wa mimma razaqnahum yunfiqun, za su bada zakka. Duk wannan saboda suna da imani ne, sun yi imani da gaibi. Saboda haka mu rike imani zai zama mana mun yi riko da shiriya. Amfani na biyu na ni'imar imani a gare ku shi ne sanadiyar imani zai sa Allah ya ƙara maka girma a cikin imanin, har ka kai martaba ta kurewa wanda babu wata martaba da ta wuce ta a cikin daraja wanda ake iya ba wa mutane bayan Allah. Idan mutum ya musulunta kafin imani ya dasu a cikin zuciyarsa sunansa musulmi, amma idan imani ya dasu a cikin zuciyarsa to sai a ƙara masa girma, sai ya zama mu'min, sai ya zama mai imani. Idan ya ƙara gaba a ciki sai ya tashi daga mu'min sai ya zama mu'min. In ya ci gaba imani ya ƙara kyau sai ya tashi daga mu'min sai zama waliyin Allah. Daga waliyin Allah in ya ci gaba
sai ya kai mataki na ƙarshe wanda daga shi kan ba wani mataki sai na annabawa an kuma rufe annabawa shi ne mutum sai zama siddiq. مرتبة تفرق مرتبة الإسلام قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا تسواتهم ولما يدخل الإيمان في قلوبكم. sai imani ya zauna a cikin zuciyarku ya tabbata to ka zama mu'mini kenan. Shi ne martaba ta biyu da aka tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya faɗi musulunci. Daga mutum ya ƙara sai ya kuma martabatul ihsan, ya tashi daga amanna billahi wa shahada bi anna muslimun, ya zo zuwa martabar imani wanda dukkan annabawa da mutane duk sai da suka hau kan wannan. Amanar rasulu wallazi amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minuna kullun amana. kowa sai shiga cikin wannan, sai shiga cikin arkanul iman billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. To shi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, in mutum ya wuce wannan sai mutum ya je martabatul ihsan, shi ne yana bauta wa Allah kamar yana ganin Allah. In mutum ya wuce wannan da imaninsa sai zama waliyin Allah, shi ne wanda ya samu takawa ya zauna a cikin zuciyarsa bayan yin aiki. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا كان إيماني وكانوا يتقون. بقى إيماني لتقوى سيسامتون سيقارو daga martabatul ihsan sai zama kuma waliyin Allah. Idan mutum ya zama waliyin Allah to shine wanda jinsa Allah ne, ganinsa Allah ne, saboda ba zai taba ganin abin da Allah bai yarda ba. Yana wakiltar Allah wajen kare ganinsa. Duk abin da Allah baya so shi kuma ba zai gani ba, duk abin da Allah baya so shi kuma ba zai ba, duk inda Allah baya so a je shi ba zai je ba. Don haka shi wakilin Allah ne a karan kansa. Saboda haka abin da Allah baya so shi ba zai je ba. Shi ne ma'anar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ubangiji ya ce idan mutum ya kai wannan bayan daga farko wa ma takarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma taraktuhu alayhi, yana yin dukkan falillai wala yazalu abdi yatakarrabu ilayya bin nawafil, sai koma yin nafiloli. Daga wannan kuma sai mutum ya ci gaba har sai ya zama dukkan muharramat da munkarat dukkan su ya daina, sai ya zama kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bi wa basaruhu alladhi yubsiru bi wa yadahu allati yabtishu biha wa rijluhu allati yamshi alaiha. Sai zama in yana tafiya ne akan yardar Allah, sai inda Allah ya yarda zai taka. Wanda shi waliyin Allah. Duk wanda yake wannan, doka dukkan ku za ku iya zama waliyan Allah da yardar Allah. Duk wanda yake wannan ya zama waliyin Allah. To akwai sama da wannan, shi ne siddiqai. Domin siddiqi ya fi waliyi. Ba daga wali ne sai annabi ba, a'a sai an je martabatu asir. Shi ne wanda Allah madaukakin sarki kaɗan ne daga cikin mutane yake zaba. Fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina sewa was-siddiqina sewa wash-shuhada'i sewa was-salihina. A cikin was-salihina ne ake samun waliyan Allah. In mutum a cikin aiki na nagarta har ya sa ya je ya mutu a cikin saboda Allah, shi ya zama wa shuhada. In mutum ya wuce wannan shi ne sai as-siddiqi wallazi ja'a bis-sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun. Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu da sauran sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wali da zai iya kai su, to shi ta sun wuce martaban su waliyai ne plus. Duk sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan shi yasa har ya kai martaban siddiq. Shi wannan daga wannan martaban kawai sai annabawa. Shi yasa Allah ya ce mahaifiyar annabi Isa ba za ta zama annabiya ba, amma ta kai martaban siddiqa. mal masih ibn maryama illa rasulun qad khalat min qablihi rusulu wa ummuhu siddiqa. Shi ya kai rasul amma ita bata kai ba, sai dai ta zama siddiqa. To daga wannan riga an tsaya, daga nan sai martabar annabta. Wannan duk imani ne da yake kai mutum. Kaga wannan ya nuna cewa imanin ka zai iya kai ka kololuwan matsayi a cikin bayin Allah.
wanda yana daga cikin ni'imar Allah da kullum a cikin ibada akwai promotion, akwai ƙarin girma. Gwargwadon aikinka na zahiri da gwargwadon kuma imaninka da yardarka da Allah da yaƙininka a kai Ubangiji, gwargwadon yadda za ka yi ta hawa da kuma yawan iliminka a kan sanin Allah da yin aiki da ilimin.